za ku ji cewa Ali Nuhu ya cika subscribers 100,000 a cikin wannan channel, amma kafin nan ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a wannan channel mai suna Sharhin Arewa. Sharhin Arewa. Jarumi Ali Nuhu, ko kuma in ce Sarki Ali Nuhu, yana da dumbun masoya sannan kuma yana da mabiya da dama sosai. Sai dai Ali Nuhu bai mai da hankalin shi akan YouTube ba, ya fi mai da hankalin shi akan shafin shi na Instagram da kuma shafin shi na Facebook. Ali Nuhu ya samu biya sosai sama da miliyoyi a waɗannan shafukan, amma da yake bai ba da ƙarfin shi a YouTube ba, sai kwanan nan ne ya samu ya cika subscribers 100,000. Kwanan nan ya fara wani shiri, ko kuma in ce ya fara wani series wanda ake ce ma Gargada. A wannan series yana samun viewers sosai, yana samun viewers suna kai viewers 200,000. A wannan lokacin ne da ya fara wannan shiri na Gargada, a lokacin ne ya fara mai da karfin shi zuwa ga YouTube, saboda kwata-kwata ma shi bai ba da karfin shi a YouTube, amma kwanan nan da ya fara ba da karfin shi a YouTube, Sabagen yana da dumbun masoya, a sanadin dumbun masoyan da yake da shi, kun kalle yanzu har ya cika subscribers 100,000. Sannan kuma a yau da nake muku bidiyon nan, Ali yana da subscribers 100,010 wani abu. Manufar cewar nan da nan zai cika subscribers ina ga kusan 500,000. Sarki Ali, muna yi maka fatan alkhairi.